Hausa Studio. Danna subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan da rai Idan da rai da rabon ka duniya tabbas mai haƙuri wata rana zai dacewa. Kuruciyar nema ta kai ga an girma fitar rabo, kamar misalin haddarin watan ruwan sama da zai zubo. Arziki samu rashin sa alkhairi ga dukkanin bawa rabbi ya sakawa. Sa'ar da ke zuwa a rayuwa hassada ba ta bihim, kuma ka barwa dallaka nigin kowa ya rahim. Daki mai mu matattarar sarri zai ma rabo, kai kuma karka kosawa. Dai kuwa cikin tausasan murya nake amo, a hankali mai haƙuri cikin duniya yake zamo. Kar muki kan mu kyautato buri mu zam da kwarin gwiwa kar da mu sarewa. Komai amma ka ɗauke duniya a sannu da ci gaba, mai haƙuri bai faduwa da sakayya da jarraba. Shi lokaci gamu yana cikin tsari, idan dare wata rana za a dacewa.